na rantse da alkur'ani na ma mike tsaye ciki da wajen Afirka babu maroki ko kuma mawaki wanda yake wata shata na rantse da alkur'ani mai tsarki ni a wurina wallahi summa tallahi duk abin da ake yi na batun ɗaukaka ta sara ba ni ma saurare saboda da aka yi siyasa ba yanzu ba kuma shi rarara dangane da aka ce za ka rubuta waka ko kuma ne rubuta ka saya kai kira min kai mamin ka shiga studio ka faɗi wallahi ni aurina kai ba mawaki bane ni magana ta kana da minti biyu ba ta a bangaren Bahaushe ni magana ta tana a bangaren wannan malami abinda nake cewa Malam Ado Ahmed ka ce shugaba Tinubu ya miƙe saboda wai ga wannan yaro ya shigo rarara to ai dan siyasa ne na wannan zamani kuma shi jama'a yake nema Shata a Kano gidan ira sarkin malamai Audu wazirin dan duniya yake ga mana yace ya ga abin al'ajabi wanda bai taba ganin irin shi ba ya shiga halo ya tadda Muhammad Usman shugaban kasar Niger mai ci a lokacin ga sojoji ga kowa suna tsare da shi wallahi yana zuba ma Shata abinci da kuma naman kaza a cikin kwano shugaban kasa mai ci na Niger Audu wazirin dan duniya ce mana yayi mamaki ba zai ƙara mamaki ba a duniya kamar yadda ga Shata kalmar shi kahu ga Muhammad Usman shugaban Niger mai ci yana zuba mai naman kaza da abinci yana ci 1963 shugaban ƙasar Egypt Gamal Abdel Nasser ya zo Najeriya wallahi da ya gama taro a Kaduna da aka yi daba sai ya ce masa Sardauna don Allah dan Annabi na zo da two obligations na ɗaya na zo Najeriya dan ziyara na biyu babban abin da ya ƙara kawo ni dan Allah akwai wani great Hausa singer da ake kira wai Shata ni dai balarabe ne ba ni sauraron abin da ake cewa a Hausa amma don Allah ni kawai ganin shi nake so in yi hankali na ya kwanta yace to ka koma Lagos za mu aiko maka da shi 63 begen shi ya rika yi kenan haka aka aika mai da Shata ta Lagos suka yi hira ya dauki kuɗi ya bashi 70 da ya rasu sai mai waka Alhaji kan Jamal Abdul na wato 77 an yi first tag 1977 lokacin da shugaban kasa Ahmadu Ahije ya zo Najeriya da ya gama komi a Kaduna wannan card defense da aka yi sai ce zai koma Lagos amma sarkin Daura Bashar ga assignment ka tabbatar da ban koma Kamaru sai ka aika mana Shata mun hira da shi wallahi haka aka aika da Shata ya je ya same shi a hotel a Lagos suka yi kwana biyu suna hira wato abin da na fahimci abin Bahaushe na fahimci I am sorry to say kai dan yau ne kuma ina zuwa kuma karatun da kake na digiri na biyu kana rubutu ne akan wani bangare da ya shahi wakokin su rarara amma baka san abin da ke kan hidima Shata ba kuma Alhaji Ado Ahmed Shata billahi la ilaha illa huwa bai iya lissafa maka mutumin da ya kai maka a rayuwa ta duniyan nan duk abin da Shata samu wallahi na kyauta ne ciki da wajen Afirka na rantse da alkur'ani na ma mike tsaye ciki da wajen Afirka babu maroki ko kuma mawaki wanda yake wata Shata na rantse da alkur'ani mai tsarki kyauta a duniya Shata ya maka kyauta ya baka kujerar maka ya maka aure ya baka gida ya baka mota ba a taba mawaki mai kyauta Shata ba billahi la ilaha illa 1970 ya kai mutum 20 maka 1970 mutum 20 Shata kai maka kai labarin bai karewa sai dai littahi na mai shahi 887 idan an tashi littahi na dan labari na amma yan siyasa yau ni a wurina wallahi summa tallahi duk abin da ake yi na batun ɗaukaka ta sara ba ni ma saurare saboda da aka yi siyasa ba yanzu ba kuma shi rarara dangane da aka ce za ka rubuta waka ko kuma ne rubuta ka saya kai kira min kai mamin ka shiga studio ka faɗi wallahi ni aurina kai ba mawaki bane Farfesa ga tambaya kwara guda kafin in tai ga Alhaji Ado a'a kai ne zan mu tambaya ai akwai taron da aka yi Kaduna nan aka dace kowane mawaki aka hana shi shiga Shatan lokacin Sardauna 1959 Shata an ce ya zagi Sardauna na ma fahimci tambaye Shata ya zagi Sardauna saboda hira aka yi a rediyon amfani na Nijar Niamey 59 aka wanki hira aka maido ta ga sarakuna namu ne NPC tun dama duk sarki a arewacin Najeriya dan NPC ne jam'iyyar Sardauna ko ka yi ta either you go or you perish wato tilas aka yi musu kenan lokacin Shata dole ya bar Kano ba ji ba arziki sarkin Kano Sanusi sai kira shi ya ce to hirar da kai rediyon amfani
da ka zagi Sardauna ka ce wai wani banza wohi wai ya hi Sardauna wato Jibbo Bukari mai neman takarar shugabancin kasar Nijar 59 ya hi Sardauna daraja to wannan daraja da ka ambata an yi Sardauna an wanke faifanta kuma an turo Najeriya kuma an sa gidajen rediyo kowa ya ji yaya kake ji ga ka ga mai girma Sardauna ko haɗu a cikin birnin Kano Sardauna ce kuma Kano ce Sardauna ne fa kuma Kano ce sai Shata unknowingly sai kama zuwa sai sarkin Kano Sanusi su kaɗai ne a cikin halo sai ce ba zuwa za kai ba sai ce ba komai za mu gyara magana saboda zai kawo ziyara wata matsayi kuma in ya zo ziyara aiki ta zo shi mai girma Sardauna kuma kwana 5 zai a Kano kaka kake ji ku haɗu ga ka gashi a cikin birnin Kano Shata sai jibi kap sai ce a ba jibi za kai ba amma bari za mu gyara magana ba komai to da inda ka ji Bahaushe ya ce ba komai shine ma dawakin mugun abu in ji ba kai Bahaushe ba komai ita ce ma dawakin mugun duk inda ka ji an ce ba komai to bala ina nan ta yi to yana guru mata ne kudin abincin su suka kare dama shi Shata al'ada shi mata shi ba ta ci mai bashi a takaita Farfesa za mu ta gaba suka te guru suka ce to kudin abinci sun kare yace ai ba mata abinci ba sai dai a je a dauko mota doki dan karoni babban ubangidan shi dan kamasho yayi mai waka ta kai sama da 30 amma ba da aka dauka da a lokacin ba rero da garmaho sai turo su aka zo aka dauki kayan Shata kap daga Kano ko allura ba a bari ba a Shamsuddini ko allura ba a bari ba aka kwashe kakam sai aka tai Musawa to sai da Shata shekara 3 bai zuwa Kano sai dai rabe a gidajen magulguji da kuma Fulani wato gidajen magulguji da kuma rugagen yana waka ran nan kwaram Sardauna ya kai ziyara aiki a Ingila da India da kuma Pakistan yayi aikin umara amma ana sa ranar Friday zai sauka 1962 October zai sauka hilin jirgi na Kaduna to sai runtun makaɗin Shata da shi da baturen sarkin magana suka ce to za mu je mu ɗauko Shata a gama wannan ya maɗiɗi duk ma bala'in da za a yi mu je mu kai shi wajen mai girma Sardauna suka taho Musawa suka tadda Shata bai nan suka je Matazu suka tadda bai nan sai wani mutum ya ce yana nan gidan gonar shi na Matazu suka je suka yi ta hama da shi tun ƙarye 11 suke ta lallacin Shata ba su samu kanshi ba sai ƙarye 5 saboda I am sorry to say gaskiya Shata matsoraci ne I am sorry to say dan ni kan gaskiya ta nike yana da tsoro kwarai da gaske a takaita Farfesa sai suka ce to komai ta bunzum ka zo mu tafi Kaduna a kashe wannan ya maɗiɗi suka ɗauki Shata aka ta kalmar Sardauna shi kuma Sardauna shekara 3 bai ga Shata ba amma riga ma an yi kotun iyaka tsakanin shi da shi an ce ai ya zage shi ya ci mutuncin shi saboda wani Jibbo Bukari da kuma wani Jawar Hammani a can Nijar a'a to bari ka ji martaba idan ta Shata yana sauka daga jirgi sai ga layi guda sarakuna na arewa sarki musulmi Garba na 3 shine na farko suka gaisa ya bi su tab gaba ɗaya yana juyowa sai ministoci na cabinet ɗin shi yana gaisa da Bashar ya gaisa da Aliyu Makaman Bidda ya gaisa da shi wannan Shehu Musa Iraduwa sannan shi ne minista na Lagos Affairs ya gama gaisa da yana waigowa kan makada da baka sun yi layi kan a iso kan shi kuma dan kwaro shine na farko to ran na aka horoto Shata dawo gidan Sardauna kadiba martaba da daukaka da baiwa irin ta Shata kai da aka maido karan nan saboda karambani me ya kai na kaje ka tsaya gaban dan kwaro dan kwaro shine na farko shine fast profile mawaki na Sardauna amma ranan sai ga Shata shine gaba an dauka cewa cin mutunci zai zo da gaba Sardauna na zuwa kawai yana miƙa sai miƙa ma Shata hannu sai ce Shata na sai ce ranka dade ni ne Shata na ya ce ni ne har sau 3 sai ce kwanakin ba an ce ka je Nijar kai wasu maganganu masu kama da zagi na sai ce haka aka ce ranka dade sai ce da Allah rabu da su wannan magana banza ce da wahi ƴaƴan iska yace da ka taka ji nan ba wurin tarbasar da wani bace ka same ni gida ƙarfe 9 yana ga sai ce mu protocols da yan sanda sai yan doka sai ce Shata kadai na ce zo bakin iya kashi shi da mutane a gida ya taya ni murna yana sakin hannun Shata sai dan koyro mika hannu sai ya goce hannun shi bai gaisa da kowa ba da Shata kadai gaisa ya tafi shiga mota 9 na dare makada da maka su Amadu mai kukuma dan saraki mai kukuma su wannan hama mai kukuma duka sai suka je gidan Sardauna 9 na dare sai aka leko sai aka ce ai Shatan kaɗai aka ce ya shigo da shi da mutanen shi su 9 suka shiga aka yi waka ta minti 60 awa 1 to a cikin waƙoƙi sai ce ga magana guda 3 zan gaya maka na farko ina tausanka da abokan gaba ka sun yawa na biyu ina ƙaunaka dan kakanka Shehu dan Hodo na 3 ina tsoronka dan duniya ta kuce to yana faɗin wannan saboda shi sarauta ke gare shi yana miƙa sai ya buga babbar riga ta sai faɗa cikin abu nan Shata ya faɗi mashi magana da ta yi daidai da shi
kuma inda shi talaka ne zai miƙe kama rawa to tunda ba talaka bane sai ya haƙura sai aka shiga amma duk abin da aka yi alƙawarin za a ba Shata sai da aka ɗauka aka miƙa mashi wato ɗaukaka Shata ba is uncountable ba a iya lissafa ta. Mun gode Farfesa.